kamar masu wannan harkar ta TikTok, wani in aka ba shi labari shekara 5 kawai da ta gabata ko 10 cewa a cikin al'ummar musulmi za a samu 'yar musulmi ta musulmi ta ɓuya a ɗaki ta ɗau tsiraicinta ta ɗora wa duniya mutum biliyan nawa su ga wannan abu, kuma ba zai gogu ba har abada har kiyama, in dai ba wata mu'ujiza da za ta zo daga ubangiji Allah ya destroying komai na duniya shine wannan abin zai faɗi. Amma duk abin da ka aika din nan ko ka sa a cloud din nan yana nan, you can delete it from your phone, amma kuma ba za a yi deleting a can inda source din yake. To ko dan wannan a ce a gitto maka shi wata rana a nuno maka a waya cewa an san me kake yi, ko dan wannan aika gudu ba za ka aikata. To ballantana a ce mutum sha'awa yake wai a gani, amma in ka zo ka ɗauko hoton wani a lokacin da wani malami yake faɗakarwa akan wani abu, to kamar ka ce malamin ya gaya maka ne da shi wannan yake. Wannan kuma babu hanyar haɗa faɗa irin wannan, kuma ya kamata malamai su fara ɗaukar matakin nemo irin wannan masu kaza TV din a shigar da mutum kotu, sannan a ɗau mataki a kansa. In ba haka ba su daina wannan abu. Amma dai ƙauyanci irin namu a faɗakar da mutane tunda ba a kaiwa kotu, a ji tsoron Allah a daina wannan. Yau in ba haka ba za a fara zuwa kotu. Ya kamata a kiyaye, ku bar mutum ya wa'azinsa. Kai ma in kana so ka yi wa'azin akan wannan, kai ma ka sake mara ka kai naka wa'azin sai ka tura, an san da shi kake. Amma mutumin da yake ilmantarwa ko musamman wanda baya faɗin sunan kowa, karatunsa kawai yake yi, a yi amfani da karatun a sa hoton wani, to wannan cin amana kuma ba mu yafe ba in aka yi. Ya kamata mutum ya tuba ya daina wannan abu. A wannan kuma wurin ina so tunda na zo gabar dan amfani da damar faɗakar da waɗanda suke harkar social media, don Allah in an yi wata magana ku daina sa hoton mutane don a rika nuna da su ake magana. Na taɓa wannan bayanin bara, ina nana tashi, ban yadda ba dan na faɗi wata magana sai wani ya je jero hotunan mutane don a fahimci da su nake. Wannan abun wallahi bai halatta. In kana yi ne don ka yada abu, to ka tsuke shi kuma ka buɗe ƙofar tuhuma a cikinsa. Wa'azi ana yin sa ne don kowa ya amfana, amma in ka zo ka ɗauko hoton wani a lokacin da wani malami yake faɗakarwa akan wani abu, to kamar ka ce malamin ya gaya maka ne da shi wannan yake. Wannan kuma babu hanyar haɗa faɗa irin wannan, kuma ya kamata malamai su fara ɗaukar matakin nemo irin wannan masu kaza TV din a shigar da mutum kotu, sannan a ɗau mataki a kansa. In ba haka ba su daina wannan abu. Amma dai ƙauyanci irin namu a faɗakar da mutane tunda ba a kaiwa kotu, a ji tsoron Allah a daina wannan. Yau in ba haka ba za a fara zuwa kotu. Ya kamata a kiyaye, ku bar mutum ya wa'azinsa. Kai ma in kana so ka yi wa'azin akan wannan, kai ma ka sake mara ka kai naka wa'azin sai ka tura, an san da shi kake. Amma mutumin da yake ilmantarwa ko musamman wanda baya faɗin sunan kowa, karatunsa kawai yake yi, a yi amfani da karatun a sa hoton wani, to wannan cin amana ne, kuma ba mu yafe ba in aka yi. Ya kamata mutum ya tuba ya daina wannan abu. Ba mu ce aikin ka ne sai ka ɗau karatun ka yaɗa ba ruwan, ba ma maso ka yaɗa. In dai irin wannan yaɗawa za ba ma sha'awa, mu ba neman subscribers muke. Muna fata Allah ya ba mu lada akan abin da muka yi na faɗakarwa. Adadin masu kallo ko ba ruwan, in mutum ɗaya ne za mu faɗa, in iya unguwan nan aka ji ya isa, in muka samu ladan mu alhamdulillah. Da ka ba ma buƙatar yaɗawarka. In dai za ka yi irin wannan abun, to ba a yafe ba. Allah ya tsare. Ba faɗa ba ne, ba zafi ba ne, amma shiga haƙƙin mutane ne wanda dole a faɗakar da kai. In baka san sakamakon irin waɗannan abubuwan ba, to haƙiƙa za ka jawo kanka wata ranar abin da baka da kariya a kansa. Kuma wannan abun faɗa nawa ya haɗa da yawa. Da haka yan uwa da Allah, duk wanda ya ga irin wannan, ku rika magana da su a dakatar da su, tunda ai akwai address din su. Kowa ya aika wani abu za a iya gani, a kira shi a yi masa magana ta sirri kai da shi. Dan Allah wannan abun an yi umarnin a daina shi. Kar ka sake sa hoton wani saboda ka ɗauko wa'azin wani dan kana so a yi tsammanin da wannan ake. Wannan abun haramun ne. Allah ya tsare. Ina horon mu ya ƴan uwana, mu zama masu yaƙini da samuwar Allah, mu zama masu yaƙini da kuma ittila'in Allah akan abin da muke, cewa Allah ya san me muke, kuma mu tuba, mu gyara halayen mu nemi ya yafe mana. Wallahi da muna ɗaukar wa'azi irin wannan, da an gyaru. A ce kowa a duk lokacin da zai abu ya tsaya kyam, ya yi tsan da zuciyarsa, ya tuno shin Allah ya yarda da wannan abin ko bai yarda da shi, Allah ya amince da wannan ko bai amince. In bai amince ba, ka samu yaƙini a zuciyarka cewa yana fa ganin ka, to dan Allah ka ji kunya samu, kar ka aikata. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tsawa akan
almujahirin. su wane ne almujahiri? da yace kullu ummati mu'afa illa almujahirin. al'umma ta dukkaninsu Allah zai tsare su, shine mu'afa. Allah zai tsare su, suna cikin kiyayewar Allah, kuma akwai kofa ta su tuba su dawo kan hanya. sai ce illal mujahirin, banda masu bayyanawa, wanda baya jin komai ma. yanzu kun ga fa muna zancen waɗanda suke tsoron bayyanawa ne, suke ɓuya, suke laifi. ku ga ƙarfin wa'azin da Allah ya yi. to ina ga wanda kuma ba sa tsoron mutanen ma, ba su damu a gani ba. wasu ma so suke a gani, wani a ɗakin ma zai yi abinsa shi kaɗai kuma ya sa duniya ta gani. kamar masu wannan harkar ta TikTok, wani in aka ba shi labari shekara 5 kawai da ta gabata ko 10 cewa a cikin al'ummar musulmi za a samu 'yar musulmi, ta musulmi ta ɓuya a ɗaki, ta ɗau tsiraicinta, ta ɗora wa duniya, mutum biliyan nawa su ga wannan abu, kuma ba zai gogu ba har abada, har kiyama, in dai ba wata mu'ujiza da za ta zo daga ubangiji Allah ya destroying komai na duniya, shine wannan abin zai faɗi. amma duk abin da ka aika din nan ko ka sa a cloud din nan yana nan, you can delete it from your phone, amma kuma ba za a deleting a can inda source din yake. to ko dan wannan a ce a gitto maka shi wata rana, a nuno maka a waya cewa an san me kake yi, ko dan wannan aika gudu ba za ka aikata. to ballantana a ce mutum sha'awa yake wai a gani. wani in ka ce masa shekara 5 da suka gabata za a ga saurayi a birnin kudu ya rike suna hannu da hannu cikin da shi da wata, sawa'un bai damu ba, an san ba matarsa bace ko matarsa, wani zai ce maka wallahi wannan ba zai yiwu ba. amma yanzu muna sakaci da alaka tsakanin maza da mata ɗin mun ɗauka wani abu ne mai sauƙi, saboda an samu hanyar haduwa ta waya, za a faɗi abin da ake tsammanin har abada wai ba wanda zai sani, alhali kuwa ko a duniyar za a iya sani. to mutum a ce bai ma damu ba ruwansa, ya aikata da kansa, ya nuna, har ma yana jin zafi in an yi wa'azi a kansa, wasu a nuno hotonsa gashi nan da bidiyo yana kallon wai ana magana a kansa. din kuri sai mun ci gaba, ko ba haka kuke gani ba? Allahu akbar. kai ka ɗauka kai ne ɗan sandan a madadin ubangiji, wallahi ba ruwan kowa da kai. go and do what you think you can do. kace kai tai, mutuwa ce akwai, haduwa da Allah tabbas, babu inda mutum zai iya buya. in ganin ka wanda ya dame ka shine malami mai wa'azi, malami tunda dai ba sunan ka ya kira ba, ka bar shi in yi wa'azinsa ya samu ladansa, in ba dan Allah ya ma Allah ba zai ba shi ladan ba. amma kai din ka gane cewa tausayin ka ake so, ake ka daina. ina horon mu ya ƴan uwana, mu zama masu yaƙini da samuwar Allah, mu zama masu yaƙini da kuma ittila'in Allah akan abin da muke, cewa Allah ya san me muke yi, kuma mu tuba, mu gyara halayen mu nemi ya yafe mana. wallahi da muna ɗaukar wa'azi irin wannan da an gyaru. a ce kowa a duk lokacin da zai abu ya tsaya kyam, ya yi tsan da zuciyarsa, ya tuno shin Allah ya yarda da wannan abun ko bai yarda da shi.